kana zuwa ba wani ragi ba wani ragowa ba wani a kira ka gehe a ce ma waye kawai ka hada da matai tawa din da shi din duka ka hada ka a'a dan mamman an gama ai kada ka ji komai wannan fa aikin mu ne fa ai babu wanda zai iya koya min aikin dan sanda yawa kaga gidan nan shine wannan kawai mu shiga a'a to kai to mun shiga gidan ba matan aure ne ba kowa mata ta kake ciki Allah bai ba kowa zaka ce wani mata ta na ciki ai man hoshi a ce daga a gyara mu aure a sai dakata dan mamman dakata mu shiga kawai yawa mu je Allah bai ka fara yin gaba dai amma a to ba matsala mu je ai Allah bai ko boyewa yawa gashi nan shine wannan shine ma Allah bai ai kawai dikikiye shi kai ina matan mutane wai ku suwaye kishi kuma cikin haka kai malamin ba wani sallama ba komi me bata ma malamai suna ni malamin yaudara zan hana ka bacci yau wallahi ka ba haka Allah bai very stupid ajabutai na ce wurin ajabutai kai kuma waye ya ka ce maka Allah bai ne ban ga ID card ba kai mu ga ID card ɗinka kaga ID card na dan sanda yanzu Allah bai ya hakuri bari inda kan wannan ka dawo kan labai da kes hannun Allah bai kai da ka taka ji kallon nan wuraren ba wani hakurin da zaka bashi caji ake ma guda biyu yawa abu na farko kai kidnapper ne kai kidnapper mata aure inna lillahi tsaya sana kuma ana cajin ka kai wasa da igiya aure mata aure ka Allah bai mata ta ya kwace man ni Allah bai mi ya hada ne wasa kidnapper ko wasa da aure ko wasa da aure dan Allah dan bayani dan girman Allah amarya kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un su waye suke bugan mana miji lafiya me ya faru miji miji da aka zama miji ka ƙarya ne mata kace mana mata Allah bai mata ta ce mana ka tambaye ta kaji Allah bai to ita kuma ta ce mijinta ka tambaye ta kaji ke ya mai Allah bai ni wannan wanda ka kama kana duka shine mijina ni wannan ban ma taba ganin sa ba inna lillahi ta ji sharri ko Allah bai ta je tanta yi bayani kai dan maman da hankalinka zaka sa in shigo gidan matan aure in kama matan aure Allah bai bincika ya kamata ai mata ta kuma wallahi sai an bi mal kadin bugun akai ma wannan irin bugun Allah bai mata ta ce da ƙarya take yi ta yi aka ta zama matarka asali Allah bai na zo ne wurin wannan shi malamin ƙarya ne na ce ya gyara mu auren mu na mata saki uku yace sai ya aure ta kuma yanzu yace zai sake ta kuma yanzu ya ki sakin ta shine nazo Allah bai kawai ka kwatan man matata ba dai an dora mai aure da ita ba an dora mashi aure da ita ai ko ai da Allah bai to kai dan mamman ai mata shi ai yanzu baki ɗaya laifi ya dawo kanka yanzu nan zan sanya maka an kwama zan sama ofis za mu tafi da kai yanzu sai kai bayani wai rashin ya juye da mujiya Allah bai a fara bugun shi gaba na an gama ai boka yadda ya sa na aka sa ni cikin sal aka yi ta jibga kamar ba gobe so nike yi shi ma yanzu nan gabobi na gaba ɗaya wai Allah gabaki ɗaya in gaya maka boka ɗaukar fansa na zo duk abin da ya kamata ina so a yi shi ai ka kawo kuka gidan mutuwa ni kake so ai me yi yawa ai yawa ko nike a samu jinin shi gaba ɗaya a shanye shi ko lita ɗaya ka a rage ne a shanye jinin shi gaba ɗaya to shi kenan an yi an gama za mu tura aljani dan urbuta ya shanye mai jini ta shiga ta yi aljani dan urbutu ta da baya kaga waɗanda rijiyar aljannu